من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. bayan haka ‘yan uwa masu kallo da saurare, muna sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, a halkar da muke aika sabon tukuicinmu ga wani ɗan uwa mai yi mana nasiha, mai mana fatan alkhairi, mu ma muna masa fatan alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya katartar da mu, albarkar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya haɗa kawunan mu, al'ummar musulmi, mu fuskanci ƙalubalen da ke gaban mu wajen musulunci ba gida ba. Hakika ina ƙara jan hankalin mutane don Allah mu ƙara fahimtar juna sosai. Kar a ɗauka wannan wani fage ne aka buɗe na yaƙi ko na tayar da hankali tsakaninmu. A'a, fage ne aka buɗe don yi wa juna nasiha, wanda shi kwa daman addinin gabaki ɗaya nasiha ne, kamar yadda annabi alaihi salatu wassalamu ya ce addinu an nasihatu. Sau da haka muna yi wa juna nasiha ne. Duk wanda suke ɗauka abun kamar ana yin faɗa ne ko ana yin wasu suna hujumi, wasu suna raddi, a daina wannan tunanin. Shi yasa malam ya ba lakcocin shi da unwanin hadiyya, kyauta. Mu kuma muka ba namu lakcar unwani. Kai baka taba gani an yi fada tsakanin mai bada kyauta da mai bada tukuici ba, ba a taba yin fada ba. Hasali ma kauna ce take sawa a maka kyauta, kai kuma jin daɗi ne yake sawa ka bada tukuici. Idan ba a kaunar ka ba za a ma kyauta ba, kamar yadda kai kuma in baka kaunar wanda ya baka kyautar ba ma za ka ansa ba, sai dai ka watsar mai da abin shi, balle a ce har ka yi tukuici. So wannan in aka kalli a unwanin namu, gaskiya za a fahimci cewa muna yi ne da tsari. Allah ya sa wannan tsarin ya shiga zukatanmu ga baki ɗaya, ba akan fatan baki ya tsaya ba. Allah ya sa dukkanmu ya zama har cikin zukatanmu muna nufin alkhairi wa junanmu ne, ba muna faɗa a baki ba cewa muna nufin alkhairi. Wani ya faɗa da baki cewa yana ba mu kyauta ma a zuciyan ba haka nan bane, ko kuma mu faɗa muna ce muna mai tukuicin ma a zuciyan ba haka nan bane. In akwai wanda ya kudirce haka a cikin zuciyan shi, wato ya bayyana da bakin shi abu mai kyau amma a zuciyar shi ya kudirce mummuna, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya canza wannan munin da ke zuciyar shi, ya saki mai da shi abu mai kyau, ya yi shi da kyakkyawan niyya dan ya samu lada duk cikin mu gabaki daya. Wanda duk yake yana faɗa da bakin shi ne kawai, yake faɗin alkhairi ne da baki, amma a zuciyar ba haka yake kudiri. To ba za mu ce wani abu sai mu ce to duka Allah ya daidaita yanda ya katartar da harshe yake faɗin alkhairi, to Allah ya sa zukatan masu kudirci alkhairi dan alkhairin ya ammame al'ummar musulmi gabaki daya. Hakika a yau karatun malam ina jin daɗin karatun shi bi kulli saraha jama'a, saboda a gaskiyar lamari kamar yadda ya faɗa yana mana gyara kayanka ne. Wallahi na yadda, ka ji na rantse, a yau dai ya ƙara tabbatar mun da haka. Saboda yau ko da yake duk a karatuttukan baya al'ummar musulmi, idan kuka saurari karatuttukan da malam yake yi, za ku ji yana shiga littattafan manyan malamanmu na ɗariƙa, yana ɗauko bayanansu, sai ka ga amma abin da suke faɗi ya sha bamban da abin da yake cikin waƙi. Abin da yake faɗi na daga koyarwar magabatan, kuma sai ka ga a aikace yana shan bamban daga mabiya. To wannan shi nuna maka cewa haƙiƙa mabiya jagororinmu Allah suka nufa, mabiya kuma muna ta yin kuskure. To kawai gyaranmu da sauran waɗanda suke muna na fahimta shine, kar ku ɗauka abin nan da kuke gani mabiya suna yi haka aka ɗora su. A'a, ba haka aka ɗora su ba. Dukkanmu mun sani, wallahi yau da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za su dawo su ce suna neman ƴan uwansu musulmi, to in sun gamu ba za su anshe mu ba. Saboda a duk ƙasashen musulmi, duk garin musulmi akwai gidan rawa. Manya-manyan garuruwan musulmi kaka ba garin da zaka je babu gidan rawa. Babban gari babu garin da zaka je babu inda ake shan giya, babu
babu gurare na saba wa Allah, sannan kuma musulmin nan duka mun cika zuciyoyinmu da keta, mun cika duniya akan sa abin duniya zamu iya kowace irin ƙarya da damfara don mu samu. Yanzu idan sahabbai suka dawo, anya dai za su yarda mu ne waɗannan al'ummar da suka bari? Ashe mabiyi ya canza abu daga bayan wucewar magabaci ba abin mamaki ba ne, amma dan ya canza ba za a zagi magabacin shi ba. Yau da mutum zai ɗauki alƙur'ani ya rika karanto sufofin musulmi, sai zira ido sai har da ce sufofin musulmin nan tas, sai zo zauna a bakin titi ce yau yana neman musulmi, wallahi ba zai samu ba. Ka ce sufofin zaka haddato, ka zo ka ce musulmi kake nema da wannan sufofin, wallahi ba za a samu ba, ko in ce sai dai a samu yan kaɗan. Duk yawan da a wannan da muke musulunci a ce da kaga wata sufa da ta ci karo da wanda musulunci ya koya mana, sai ka ce to wannan baya ciki, wallahi za a fidda mu da yawa. Dukkan mu haka ne. To me hakan ke nufi al'ummar musulmi? Abinda hakan ke nufi shine nahaji, manhaj daban wanda yake kan manhaj daban, musulunci fa daban, musulmi daban. Musulmi shine wanda ya bi nahajin da musulunci ya tsara. Ta iya yiwuwa kana bin nahajin ka karkace, to in ka karkace yanzu ba musuluncin bane ya karkace, kai ne ka karkace. To haka wannan jagororin namu yanzu a yau malam yayi mana karatu na cewa amuniyatul murid ya kawo maganan cewa a ɗariƙa Shehu Tijjani babu kiɗa babu rawa. Sannan ya kawo magana cewa a ɗariƙa Shehu Tijjani dole a nemi ilimi. Sannan ya kawo magana cewa kar ka yarda ka aikata wani abu da sunan kai ɗan ɗariƙa ne, sai ka tabbatar Allah da manzan Allah sun tabbatar da wannan abin da za ka aikata. To idan muka kalli wannan, sai mu ce yanzu idan ka zo ka ga ɗan ɗariƙa Tijjaniya yana ta kaɗe-kaɗe da sunan yaban annabi ko sunan yaban wani shehi, ɗariƙar ce ta karkace ko ko wannan ne ya karkace daga ɗariƙar? To ba ɗariƙar za ka zaga ba, shi za ka yi ƙoƙarin dawowa da shi. Bi kulli saraha abinda malamin nan ya faɗa yau, wallahi haka yake. A ɗariƙar Tijjaniya zan maimaita babu kiɗa. Yanda malam Asadu Sunna ya faɗa nan, wallahi duk abin da ya karanto ɗin nan gaskiya ne. Kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabihi, akwai wata kissa shi da ya kamata in ambace ta nan dan mutane su san matsayin wannan kaɗe-kaɗen. Shehu Tijjani a ɗariƙa shi ce shi bai yadda da duk wani abu da za a buga ba, ko bandiri ko gurumi ko garaya ko jita ko ma wani dukkan wani wannan alatul malahi, wannan Shehu Tijjani bai yadda da shi ba, kuma ba a buga mai shi a ɗariƙa shi. Har ma wasu daga cikin malamai suka ce Shehu Tijjani ya zurfafa da yawa. Wannan abin da kake hanawa, ai an zo gaban annabi an yabe shi da kalanguna da banadir, mutanen Habasha ko shahararren hadisin nan na mutanen Habasha da suka zo suka yi bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bandiri. Shehu Tijjani ce ya sani, ya san an yi kuma ya inganta an yi. Sai ce amma ina so ku kalla waɗanda suka zo suka yi bandirin su sayyidina Abubakar ne ko kuma wasu sahabbai ne baki da baki yau suka zo. Sai ce to ni in nan sahabban manya su sayyidina Abubakar, yace ya fi in yi koyi da sahabbai baki da suka zo daga Habasha, dan ba sa cikin manyan sahabbai, yace ni koyi na da manyan sahabbai ne. So da haka Shehu Tijjani bai yarda da kiɗa ba. So anan nake so in bada wata kissa, akwai wata kasida da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake yawan santa, ita ce Ta'iyatul Ibiri, wadda tana farawa da tafuttu fu'adakal ayyamu fatta. Wannan kasidar Shehu Tijjani radiyallahu anhu saboda abinda ta tare na ladubba da wa'azozi da faɗakarwa, Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana so ana karanta mai ita. Wasu lokuta musamman zai zo ya zauna radiyallahu anhu ya zauna ya kira wanda ya haddace, sai ce wa na zo karanta mu. Ana karantawa yana saurare Shehu radiyallahu anhu. Wata rana sai ya nemi wanda ya haddace din wannan baya nan, sai ce yanzu nan ba wanda ya haddace Ta'iyatul Ibiri, aka ce ai babu Shehu Tijjani. Yace ikon Allah, ni ko ina so da a karanta mun ita, ina fa'idantuwa da kasidan nan. Sai aka ce to akwai wani a nan cikin garin Fas, shi ya haddace ta, yana da wani dan gurumin shi haka, dan gurumi ya haddace ta, yake zo ya zauna bakin hanya yana dan kada gurumin shi haka molo, yana dan kada molo din shi yana rera ta mutane.
amma fa ya haddace ta ma bara kawai yake da ita yana hadawa da dan molo yana rerawa yana dan bugawa. Shehu Tijani ce a nemo mai shi, aka nemo shi, sai ce ta iyatul ilbiri, aka ce min ka haddace, ce ina haddace, a ce karanta min. Sai ya dauko molon shi zai buga. Shehu Tijani ce aka yi hakuri, ba sai ka sa wannan molo din ba, ni anan ba sai an mu wannan ba, kawai ka karanto ta. Sai ce wallahi shi ya riga ya saba ne, in ba yana dan buga molo din nan ba lallai ma ta zo daidai ba yanda ya saba, yana tafiya da sautin kidan da yake bugawa. Shehu Tijani ce to shikenan a bari ba sai an yi ba, saboda kular Shehu Tijani da bai yadda da wannan kidan ba. So da haka duk inda kaga wani dan dariƙar Tijaniya yana buga bandiri ko yana buga jita, wallahi azimi ba koyarwa Shehu Tijani ba ce, ba Shehu kuma yadda ka karanto a Munyatul Murid nan haka nan ne. Sun hana, sun tabbatar ba yadda za a bauta wa Allah da kiɗa. Sannan Shehu radiyallahu anhu, in na ce Shehu radiyallahu anhu yana nufin Shehu Ibrahim, a cikin rihilar shi Konakiriya, wadda fitacciyar rihila ce wanda ya rubuta, ana ambatata da Nafahatul Malikil Gani, amma ‘yan uwa sun fi saninta da rihila Konakiriya. A cikinta, Shehu radiyallahu anhu ya kawo wani baiti, yana cewa wa masjidun lada bala balla da a imamuhum nasihati wa jama'a ataituhum wa aztuhum wa sala minhum dumu'an habbaza a hawala wanta fa as-sami'u qawlal musmi'i kal hajari yashhazu illam yaqta'i. Waɗanda suka san kissar abin da ya faru da ya zo wannan garin aka kirawo shi gari limamin balaballa, gari ne balaballa, shi yana tajwalin shi, yana bin a garuruwa, yana wa'azin shi da shiryar da mutane zuwa ga Allah. Sai wannan limamin gari ya ce ya kamata mu ma akar makallawa a zo garin mu ayi wa'azi. Shehu sai ya amsa mar by mistake, jin daɗin haka sai aka tari Shehu a masallacin da zai zo muhadara da kayan banadir, wannan ana ta buga bandiri, ana waƙoƙi na yabo. Wannan abin Shehu radiyallahu anhu shi ya bata masa rai. Me ya haɗa shi da a tare shi da abin kiɗa a masallaci? So da haka shi yasa sai ce ataituhum wa aztuhum, da nazo kawai sai na kama musu wa'azi akan wannan abin. Wa aztuhum dinnan wa'azin da musu akan wannan kiɗan a masallaci musu wa'azi. Yace saboda abinda nake faɗa musu da abinda suka ji har sai da ta kai wa sala minhum dumu'un, har hawaye ya rika zubo musu. Yace habba za a hawala, yace madalla na wanda za a wa wa'azi har ya shige shi, har ya yi kuka don tsoron Allah. So da haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala wannan kiɗe-kiɗen. Sannan dukkan mu mun sani Maulana Shehu Atiku Sanka radiyallahu anhu har rubuce yayi akan nesa ta ɗariƙar Tijjaniya da bandiri. Lokacin bandiri ne ma, nesa ta ɗariƙar Tijjaniya da bandiri, har ma suka rika musayar rubutu da Shehu Nasiru Kabara, Allah ya rahamshe shi, Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma Nasiru Kabara yana cikin fariƙin da suke ganin bandiri babu laifi, dan su a wurin su suna ce albanadiru inda nasu buhatun bi akufil qawadir ko arakina, wani baitin su na shi malam na taɓa ji wani ya karanta, albanadiru inda nasu buhatun bi akufil qawadir. Mu a wajenmu bandiri kaman carbi ne. So su a wajensu bandiri sun tafi akan waccan hujjar na an buga shi a gaban manzo Allah, mutanen Habasha da sauransu duk suna kawo hujjoji. Amma Shehu Atiku yana cewa shi bai yadda ba, dan Shehu Tijani ya ce ya yadda da duk wannan nususun, amma tunda ba waɗannan manyan sahabban bane suka shi baya tare da masu bandiri. So da haka Shehu Atiku yayi rubuce har sun rika mai da raddi tsakanin shi da Shehu Nasiru Kabara. Shehu Nasiru Kabara ya rubuta nassoshin shi da hujjojin shi na halaccin bandiri, Shehu Atiku ya rubuta hujjojin shi da suka dogara da su na cewa su ba za su yi bandiri ba. Sannan ina tunawa ƙarshen 2019 ɗin nan abin da ya faru a gabana a Zaria. Na je Maulidi Zaria wanda Professor Ibrahim Makari yake gabatarwa. Ba wanda bai san Malam Hafiz Abdallah ba, yana cikin masu yaban Annabi da jita. An gayyace shi Maulidin, amma da yazo bai yi jita ba, da baki ya tsaya ya anshi loudspeaker ya yaba Annabi, aka amsa mai ko dudut ba danna ba. So da haka ina so in faɗi cewa lallai muna tare da wannan karatun 100%, kuma muna roƙon Allah ya sa wannan tunatarwar ta yi tasiri a cikin yawan bayan dariƙa. Bi kulli saraha, jagororinmu ba su yadda da wannan ba, amma me ya kawo yanzu ake yi? Wani zai tambaye da to don me ake yi? Abin da yasa ake yi, sharaɗin shehunnai
mutum ba zai zama shehi ba sai ya haɗa sharuɗa guda 5 waɗanda waɗannan sharuɗan guda 5 daman su ne suka haɗu suka ba da sunan shehi. Alifun, lamun, shinun, ya'un, ha'un. Alifun ana nufin labudda lishekhi an yakuna aminan, labudda lahu, dole sai ya zama amin, amintacce shine alif, aminun. Lamun layyinul janibi, dole shehi ya zama mai tafsar ɗabi'a, koyi da manzan Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli. Shuja'un, dole shehi ya zama jarumi gurin kawar da banna. To abin da ya ja wannan shaja'ar yanzu ita aka rasa daga gurin halifofin. Kana ganin mutane suna yin ba daidai ba, sai ka dogara da wani nassinka a gefe, sai ka lafsasa musu. Wallahi da yawa muna fadawa cikin wannan dan tsoro. Dan me yanzu irin tsayawar da Shehu Atiku yayi yace kar a yi, da yana da sassauci da tsoro, da ba dan da shi Shehu Atiku ya shehu ne da ma'anan shehunta ba, shuja'un ne, ai da ya bada kofa an yi, amma bai bada ba. Almajiran shi har yau akwai sauran waɗanda suke da rayuwa. Mahaifina da gaske almajiran Shehu Atiku, lokacin muna sauraron mu kama kaset din wannan yan bandirin mu saurara faɗa yake mana, ba wai har yau mu dai a inda muke ba taɓa kama mana bandiri aka buga ba mu yadda ba dan ba a koya mana shi ba, amma nuna mana a ɗariƙar Tijjaniya baya ciki. Kuma abinda zai tabbatar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Ibrahim da ya zo ya ƙara tajdidin lamarin ɗariƙa har ya wuce ba a ji inda aka ji aka mai kiɗa ba. So da haka wallahi muna tare da wannan faɗakarwa 100%, kuma muna roƙon ‘yan uwanmu ‘yan ɗariƙar Tijjaniya su sani, in ma za su buga bandirinsu ko za su ji ta su, tunda musibar ta kai matsayin da yanzu ya riga ya zame musu zuwa, ya shiga cikin zuciyarsu, wa ushribu fi qulubihimul ijla ne yanzu. Abin ya riga ya dami da zuciyarsu. Su sani in ma za su buga su san cewa sun aro shi daga Qadiriyya ne. Dan duk wanda kaga yayi bugun bandiri a Kano ko a arewacin Najeriya ya koya ne daga Qadiriyya, gidan ‘yan Qadiriyya su suke abin su. So da haka wannan mutanen masu yi mana wannan abin da rika Tijjaniya su san inda suka aro. So da haka kar su ɗauka bandiri ko jita ko yabo da kiɗa kayan ɗariƙar Tijjaniya ne, a'a su sani arowa suka yi, aro shi suka yi, ba ma tare da shi, ba ma tare da shi, ba ma tare da shi, da hujja daga Shehu Tijjani da sauran manyan halifofin Shehu Tijjani. Amma kuma ba mu ce kafirci ba ne, ba mu ce haramun ba ne. Dan idan muka kalli wujahatun nazar, tunda an samu cewa an buga shi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an samu sauki. Amma fa mu sani wallahi yanzu abinda ake da sunan wannan begen, bambancin shi da sauran makaɗa kawai shi makaɗi wani yake kira shi mai begen na annabi yake kira shi, kadai ne bambanta su, shi kadai ne. Amma rawar cakuɗo maza da matan, fitsarar, wani ma in suka fara ko an tashi za a yi sallah ba ruwansu, lokacin sallah yayi suna ta buga gangarsu. Wallahi wannan laysa min al-islam, wallahi laysa min al-islam fi shay. Kar ka dauka wata bauta ce kake, a'a kawai ka nemi kudin ka ne, amma kar ka dauka wai wani rukuni ne na ɗariƙar Tijjaniya kake karewa, sam baya ciki. So wannan shine abin da nake gani ya kamata mu duba shi. So da haka mun ji daɗi kwarai da gaske da wannan kira na wannan malami, bai zo mana da wani sabon abu ba. Duk abin da ka karanta wallahi haka nan ne, kawai illa iyaka rauni da kuskurewa daga waɗansu mabiya shi ya kawo haka. Amma wannan karkacewa ce daga mabiya, ba karkata ba ce ga ɗariƙar Tijjaniya, tun daga shi ka tabbatar cewa ɗariƙar Tijjaniya ba ta da shi ba. So da haka idan sun yi ba ɗariƙar Tijjaniya ce ta karkace ba, wanda yake kan titin ne ya sauka, an fahimta, wanda yake kan layin ne ya sauka. Ɗariƙar tana nan a miƙe, ita ce ɗariƙar koyi da sunnar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna tare da wannan gyara da kai, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai abinda zan dan mayar da hankali kuma kaɗan akan shi a matsayin kuma wani tambihi daban shine, gaskiya ne yadda ka faɗa, kayi nasiha ka faɗi gaskiya. So amma ina so kuma in faɗa maka wani abu cikin abubuwan da kake kawowa na damuwa a cikin ɗariƙa, a matsayinka na wanda yake da awan kira da sunna da kitabu sunna, na yi mamaki da ka tashi ɗauko wata hujja kuma sai ka danna hujjar wani mutum wanda baka san shi ba. Wai an turo maka voice ɗariƙa ne,
amma yan ɗariƙa bala'i suka kawo duniya kaza kaza kamar yadda ka faɗa. A gaskiya ban yi zaton ba. Mai kira zuwa ga sunna baya ɗauko wani zancen wani majahulul hali ya kawo. In dai misali kamar Imamu Jalaluddin Sudi zai bada wani labari, zai bada wata fatawa, ka ce baka yarda da ita ba, ka ce Albani ma akwai inda yake faɗa ka yarda, waɗanda an tabbata waɗannan malamai ne su ƙoƙi ne, siƙa ne, siƙatu ne ko? Sai ka ɗauko labarin wani wanda baka san shi ba, shin wannan mutumin maƙaryaci ne ko mai gaskiya ne? Ai ba a hujja. Ni da na so irin wannan hujjar ta ka aka rauka Allah, ai akwai wani likita da ake yada labarin shi ya zo wajen wani taron maulidi an bashi lasfika ko yana cewa shi da dan izala ne amma da yana likitanci, an yi ta kawo yan izala a gaban shi in za su mutu ba sa mutuwa mai kyau, amma dan dariƙa in ya zo zai mutu sai mutu da kyau, wannan shi ya fidda shi daga izala. In na so zai iya kawo wannan voice irin wannan muhawaran za a yi kawai a rika ɗauko labarin wanda ga dama a kunna a ce ka gani wani ma ya ce kaza. Amma ba zan yi haka ba, dan me ni hujjata ta Qur'ani da hadisi da wallahi ta ishe ni, ba sai na dogara da zancen wani wanda ban san shi ba. Duk wani wanda zai wani shururin shi wani ya ce kaza ba su ishe ni hujja ba, dan ba hujja bane addini. Hujja addini Allah ya ce annabi ya ce shine hujja addini. Amma in dauko labarin wani majhulul hal wanda ba a san shi ba, kila wakala ne, ko ma an san shi ba a san ɗabi'un shi da halayen shi ba, majhulul hal da yanda na faɗa majhulul hal ayi hujja da shi addini, wannan ina ganin kamar abin da bai dace bane ba. Kuma da in an ce kamar da na faɗa mu ma muna da irin wannan masu ƙarerayin su yi ko masu irin wannan da'awoyin su rika cewa ai izala kaza da ni ma na yi izala nan na fita su yi ta abubuwan da su ga dama, ni ba zan yi hujja da wannan ba dan ba addini bane. Kuma alamar cewa in na koma ina hujja da maganganun waɗannan mutanen kenan aya da hadisi ta gajiya. Na kasa samuwa a aya da hadisi ne sai in kuma ina labarin waɗancan haba, ina da Qur'ani ina da hadisi, ina laba a bayan Qur'ani da hadisi kuma zan koma bayan wani mutumin Ghana yayi wani labari ya tura a Facebook da WhatsApp in yi hujja da shi a da'awa ta kira zuwa ga sunna. Haba malam, in kira da Qur'ani da sunna ya isa. So wannan shine gyaran da nake ganin ya kamata in yi taujihin ka akai akar Allah, ba fagen ku bane, fagen ku kawai in za a yi gyara da Qur'ani da sunna kamar yadda muke ta yi. In wannan ɗauka muna kunna wani ma ya ce ai mun ji kunya, kuma akwai gyara a cikin kiran da muke yi zuwa ga sunna. So sai a cikin bayaninka kake ce yanzu yadda ka dage kana ta ƙoƙarin kare janabin Shehu Tijjani, wai kai ƙoƙarinka kullum ba kare addini janka ka yi daidai da wanda shi kuma kullum kokarin shi na kare dariƙa ne. To anan abin da nake so in faɗa ma, kare dariƙa mu ma ba wata dariƙa muke karewa ba, abinda muke so mu kare Allah usulubin da ka ɗauko na kare addini. Shi addini ba a kare shi da sukar wasu a ka'ida, ba wani dalili da zai sanya dan zaka kare addini sai ka soki wani, babu shi. Ban san ko ka fahimci me nake nufi ba. Ba yanda za a yi a ce za ka kare addini sai ka soki wani, ban san ko ka fahimci me nake nufi ba. To wannan usulubin shi muke so mu kare, mu dan gyara maka. Kuma wannan ne idan mutum ya zama bari'i ko wanda ba yadda laifin komai, to kare aka jefe shi da wani laifi, to kare shi yana daga cikin sunna. Unsur akhaka zaliman aw mazluman, manzo Allah ya faɗa, unsur akhaka zaliman aw mazluman. To anan shehannan da kake dorawa laifuka, gashi yanzu kana dauko littattafan su kana karantawa, ga koyarwa da suka wa mabiyan ne suka faddare. Yanzu wannan shehin kuma shi zamu yarda a rika dorawa laifuka ana cewa mutane kaza. Dole mu fito mu kare su saboda mazlumun ne su, yanzu an zalunce su akan abin da basu yi ba ko. So wannan shi ma abin da muke yana daga cikin sunna ta koyar da mu, unsur akaka zaliman aw mazlum. So daga usulubin ne muke diba ma akar Allah, ba wani abu ba. Wannan kenan. Sai kuma kai magana akan wai babu wani aya ko wani hadisi sarahatan da yayi magana akan cewa Shehu Tijjani ko waliyi ne ko dan aljanna da sauransu. Akar Allah duka ba wannan ne maganan ba. Daman jiya kayi, duk da a cikin wannan ka ce har Imamu Maliki, har Imamu Shafi'i, har Malam Jafar, har kowa ma ba wanda za a yi tsalle a yi rantsuwa da Allah a ce mutumin kirki ne. To naji ni ban rantse da Allah cewa mutumin kirki bane, kai kuma ka rantse da Allah cewa ba mutumin kirki bane. In dai har in na rantse da Allah cewa wani mutumin kirki ne, nayi laifi, to
labudda kenan yazo ba mutumin kirki ba, to kai rantsi da Allah ka ce ba mutumin kirki bane, rantsi. So wannan ba mahalli bane da ya kamata mu rika tattaunawa. Mu bar bayan Allah da abin da suka yi, Allah shi zai musu sakayya. Da a ce ni ko kai an miƙo mana takardunsu an ce mai sayinin akai abin da muka rubuta akai shi za a musu sakamako da shi, to anan ne za mu tada jijiyar wuya mu ta neman hujja an ya mutumin kirki ne ko mutumin kirki ba. Sun bauta wa Allah sun wuce, mu kalli rayuwar mu yanzu kawai, ni da kai mu kalli rayuwar mu. Amma wane ya zo ya yi rayuwar shi ya wuce tsakanin shi da Allah, mu zo wai har a rika wani kawo maganar rantsuwa, kai rantsayin mutumin kirki ne ina wannan ai bai cikin da'awa zuwa ga sunna, wallahi bai cikin da'awa zuwa ga sunna kwata a rika labarin wai wane karkarin sai mutumin kirki. Wa ya samu mu auna musu ayyuka har mu rankin din su, wane mutumin kirki wane ba mutumin kirki ba? Babu. Akramaka Allah, wannan kwata dauke hankali daga maudu'i ne. Waɗannan sun riga sun mutu, tilka ummatun qad khalat, ta riga ta wuce, laha ma kasabat wa alaiha muktasabat. Ko haka ne? So tunda sun riga sun wuce, menene ya rage? Mu kanmu za mu kalla. Akramaka Allah, qad khalat laha ma kasabat wa alaiha muktasabat. Ba zan rantse ba, ko in na rantse nace na rantse da Allah Shehu Tijjani waliyi ne, nayi laifi, to kai kuma rantse da Allah ba waliyi bane ba, sai kuma a baka lada. Yanda ba zan rantse ba kai ba za ka rantse, to me fa'idar? So ina ganin wannan do Allah akramaka Allah mu dauki wannan, mu daina kawo shi ma cikin abubuwan da za a rika tattaunawa dan Allah, ina roko a matsayin nasiha. Sai abu na gaba da nake so zan yi magana, gyaran da kai akan maganar ma'anarka ta jiya cewa Shehu Tijjani radiyallahu anhu har ya bar duniya ashe bai rubuta wani abu da al'umma za su amfana ba. Kace kai fa wallahi ba kana nufin cewa ka faɗa dan ka kaskantar da Shehu Tijjani bane, ko dan ka ce baya da ilimi. Mutane da yawa akwai su wanda za su rayu da ilimi mai yawa amma ba su rubuta komai ba, kuma jama'a sun amfana da su. Har ka buga misali da Maulana Shehu Tahir Usman Bauchi radiyallahu anhu, ka buga misali da Malam Jafar, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa. So kaga wannan tunani ne mai kyau, kuma wallahi ina jin daɗi kwarai. Akramaka Allah, wannan ya nuna cewa babu laifi muna tare da a cikin abin da ake tattaunawa, kuma ya nuna cewa lalle kamar yadda na faɗa a muƙaddimar karatuna na yanzu cewa ba faɗa bane muke da juna, a'a musayan ra'ayi ne dan mu amfana ba dan mu cutu ba. Da wannan sai magana ta gaba shine maganan da kai akan maganar gyaran larabci. So kana yawan yin wannan magana, shi abinda nake so kai akramaka Allah mu fahimta shine, wato bana so in mai da hankali akai, amma larabci yana da alaka cikin aqida. Dalili, addinin da muke wa magana wanda yazo mana da aqida da larabci yazo, labudda in ban fahimci yaran ba to ba za ma mu fahimci aqida ba. Duk da bana so ina yawan yin wannan maganar, amma kana yawan kawo ta ne. Yanzu misali, idan ka ce wai kar mu damu da larabci dan ana maganar aqida, an yi magana yanzu, rishin larabcin nan zai iya sawa mutum ya jawo aya in aka faɗa mara abin da ya ce tabbas da ce, kuma ba komai ya ja masa ba sai rishin larabci. Yanzu misali, inna Allah ko anna Allah bari'un minal mushrikina, in baka da larabci sai ka ce wa rasulihi wal iyaz billah, ko amma in ka karanta shi a haka rishin larabci jama'a, amma wannan ridda ce ai, wai malan shi kana so ga duniya jama'a ku tsaya ku ji da kyau, anna Allah sanu ai bara'a da mushrikai, ba ruwan shi da mushrikai, sai kai adafin wa rasulihi, ko kamar yanda ko ba ruwan shi ma da annabin shi. Rishin larabci yanzu idan ka karanta shi a haka, saboda an jahilci larabci aka karanta shi a haka, an yi ridda ai, an hada annabi alaihi salatu an yi adafin shi akan mushrikai, tare da cewa inna Allaha bari'un minal mushrikin, ko anna Allaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Duka larabci ne zai bambanta wa rasuluhu da wa rasulihi, amma ya canza ma'anan ta yi tsawo. Da Allah da annabi dukkaninsu kowa bari'un minal mushrikina, wannan ta yi. Kuma wannan wasalin ne ya lalata karatun, kuma shi ya dawo ya gyara shi. Da aka ce wa rasulihi ya lalata karatu, wanda kuma in aka fassara shi da wannan da itikadin haka akwai ridda a ciki. Sannan rishin larabci ya sanya wani malami yayi wani dogon mubtada ya rasa masa khabar, ko kuma ya dauki wawul istinaf ya maida ta wawul ataf, ko yana fasarta alqur'ani yana cewa yas'alunaka an shahril harami ko qitalin fi, qul qitalun fihi kabirun, shikenan. Wasaddun an sabilillahi
wal masjidil harami ko wa ikhraj ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al-qatl. Sai wani malami yace yas'alunaka, suna tambayar ka ya rasulullahi an shahril harami, daga wata mai alhurma, suna tambayar ka qitalin fi, hukuncin yaki a cikin wata mai alhurma. Kul ka faɗa musu ya rasulullahi, kace qitalun fihi kabirun, ai yin yaki a cikin wata mai alhurma babbar kaba'ira ce, zunubi ne babba. Sannan sai cewa kawai wasaddun an sabilillahi, sannan tsare mutane ne daga hanyar Allah, wal masjidil harami, sannan tsare mutane ne daga masallaci mai alhurma, wa ikhraj ahlihi minhu, sannan kuma har wa yau a fitar da ma'abota masallacin ne daga masallaci mai alhurma. Kaga me ya ja masa? Rishin arabiya. Yayi wannan dogon mubtada din ba khabar, ko kuma yayi adabin abinda istinabi ne kamata yi. Yas'alunaka an shahril harami qitalun fihi qul qitalun fihi kabir, shikenan. Amma wasaddun an sabilillahi wal masjidil harami ko wa kufrun bihi wa ikhraj ahli minhu akbar inda Allah ko wasaddun an sabilillahi wal masjidil harami kufrun bihi ko wa ikhraj ahli minhu akbar inda Allah wal fitnatu akbar min al-qatl. Shikenan karatu ya fita. Amma rashin arabiya yasa aka yi wannan biyar jumla aka rasa mata khabar kuma. So irin wannan akar wakallahu, duk da bana so in mai da hankali akai, amma dai ba laifi bane ba in an rika kyautace larabcin, ba laifi bane ba. So daga ƙarshe, matsala ta ƙarshe da zan yi magana akai shine maganan cewa ka ce wai mun fassara wani baiti na diwanin Shehu Jiharan, wai sai muka yi wata fassara ta wayo. To akar wakallahu, fassara rishin wayo kake so ayi? Ai dole a yi fassarar wayo, don duk in aka ce kuma an koma abu na rishin wayo a baya ya lalace a karon kalla. So dole ne a yi fassarar wayo din. Sannan ka ce wai daga abin da kake ta haddi da shi, wai wanne malami ne yawa diwani sharhi wanda za a ɗauko wannan littafin a dogara da shi. A karon kalla, a cikin littafi ba ilimi, kakaf ilimi yana kira zan mazaje. Abin da ke cikin kirjinsu ne suke rubutawa. Littafin da ba a kirjin wani aka fuddo shi aka rubuta ba shine littafin Allah. Amma duk inda kaga wani littafi, abinda mazaje ne suka haddace sai suka guddo wani abu da gaske suka rubuta sai zama littafi, suka rike sauran. So da haka shi ya sanya suke ce laysa fil kutubi wad dafatiri ilmun, innamal ilmu fi sudurir rijali. Yanzu da kake magana in sai kaga littafi, to daga sama littafin zai zo? Ni yanzu na ga dama nace zan rubuta sharhin diwani, shikenan. To in dai misali in na rubuta sharhin diwani na kawo shi kasuwa, sai ka je ka sayo ya ishe ya baki na mana. So ba hujja bace ka ce wai ba za a samu, wai ba za a yarda da abin da wani ya faɗa ba sai an gano a littafi. Ai littafin ba samawi bane ba daga sama ya faɗo ba. Abinda mazaje suka haddace ne suke rubutawa. So wannan dai shine a takaice yau a tukuici na zuwa ga malam, saboda kusan ina ga masail din da tattauna kenan a cikin su ya tsawaita. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar musulmi, kuma muna wa malam godiya ƙwarai da gaske da irin fuddo wannan karatuttuka da yake yi, yana faɗa wa mutane a gaskiyar koyarwar magabata. Wannan shi zai ƙara tabbatar wa al'umma cewa ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce da aka gina ta akan ilimi da tsoron Allah. In ka ga wani ya karkace, shi ya karkace, amma ba ɗariƙa ta sa shi ba. Kamar yadda in ka ga musulmi ya je ya nemi mata, shi ya je nemi mata, ba musuluncin shi ya sa shi ba. In ya je ya sha giya, shi ya je ya sha giya, ba addinin shi ya sa shi ba. So da haka wannan shine abin da nake so mu fahimta. Musulmi daban, musulunci daban. Ɗariƙa daban, ɗan ɗariƙa daban. Ɗariƙa musulunci hanya ce. Musulmi wanda yake kan hanyar ne. So daga in ya karkace, shi ya karkace ba hanyar ba. Allah ya taimake mu, Allah ya hada kan al'ummar musulmi, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa